أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سنانا رشيد أبو بكر سكتر من شافي مي البركة فسوز الزوج جديد لا يوجد كمشير النام زامو تتونا دا دكتور أول محمد شفيق. Ranka idan ya za mu so ka ba mu takaitaccen tarihin rayuwar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni da kai bayani sunana Dr. Awwal Muhammad Shafi'i. Kuma an haife ni ƙasar Zaria. Garin Zaria an haife ni a 1987 kuma an haife ni a garin Gelesu. Iyayena da kakannina haifaffun zage-zage ne a nan Ƙwarbai, Zaria City ke nan. A bisa ayyuka irin na mahaifina ya yi zama wurare daban-daban a Zaria a matsayin shi na malamin makaranta a tun jami'an Ahmadu Bello University. Wannan aikace-aikacen nashi zama da yi a wajen Zaria aka haife ni, kamar da ni bayani baya a nan Gelesu. Bayan an haife ni an zauna a wurare daban-daban a Zaria, ga bisani daga baya muka koma cikin Zaria City nan zage-zage ɗin dai. A nan zage-zage shi a nan Ƙwarbai na yi primary school ɗina, wato Salim Mode, wadda take makaranta ce wadda take a wannan lokacin sananne makaranta a wannan kewan. Daga misali, bayan na gama makaranta primary school kenan, na tafi Abuja, akwai wata makaranta ta gwamnati wacce ake kiranta School for the Gifted a nan Gwagwale Dakin Abuja. A nan na fara tun daga primary 1 JS1 har zuwa SS3, wato shekara 6 kenan. Nan na kammala secondary school ɗina. Daga bisani na dawo Ahmadu Bello University, inda na karanta BSc Public Admin, wato digiri na farko akan mulki na gwamnati kenan. Daga bisani, bayan na kammala digiri na farko na tafi BUK, inda na yi masters akan business and commercial law. Bayan na yi masters ina na farko, na ƙara dawowa Ahmadu Bello University na ƙara masters na biyu, inda shi kuma na karanta masters in international affairs and diplomacy, wato masters ne kan aikace-aikacen diplomasiya. Daga bisani na tafi Malaysia, inda na karanta na PhD ina, wato digiri na uku kenan, akan public administration, wadda take a cikin shekarun nan watanni da suka shuɗe nan kusa na kammala wannan PhD.
yanzu haka akan aikace-aikace da nayi a farko bayan gama NYSC wato baton ƙasa na fara aiki a wata private organization wanda na shekara ɗaya da su daga bisani shekara takwas da suka shuɗe na koma National Board for Arabic and Islamic Studies wato NBIS kenan na fara aiki da su tun suna under Ahmadu Bello University kenan har suka rabu kuma suka zama ma'aikata da suke mai zaman kanta wannan shi ne takaitaccen tarihi na karatuna da kuma aikace-aikace da nayi. Dakta, ina mutane za su so su ga ko kana da iyali yara da shi? Ina da iyali, ina da mata biyu, kuma ina da ƴaƴa biyu. Allah ya shirya. To amin amin. To wani irin janyo hankali za ka yi game da matasa a kan muhimmancin mai da hankali musamman a kan shanin ilimi? To, shi dai sha'ani na ilimi wani abu ne wanda yake a al'umma ba wani wanda za ka ce ga wani wanda ya zama cewa shi ne kaɗai zai jagoranci harka na ilimi. Dalilin da ya sa na ce haka shi ne da mai neman ilimin da wanda yake ba da ilimin dukansu a harka na ilimi akan so a zama sun yi ya zama cewa sun yi tarayya. Tarayya in the sense that ya zama su masu ba da ilimin watan kamar gwamnati kenan suna ba da nasu gudunmuwa yadda ya dace sannan kai ma da ake baka ilimin ya zama kai ma ka ba da naka gudunmuwa yadda ya dace ne ne gudunmuwa naka yadda ya dace shi ne jajircewa da haƙuri shi duk wani abu wanda aka ce maka mai amfani to a haƙiƙanin gaskiya sai mutum ya yi haƙuri babban matsalar mu yanzu a society mu da ya sa muka zama koma baya ƙasar nan misali mu a arewa shi ne za ka ga cewa ita gwamnati a nata ɓangaren tana ƙoƙarin daidai gwargwado wurin ba da ilimin to amma mu kuma a society ɗin namu za ka cewa mu matasa ba a ba mu goyon baya da shawarwari na yadda za mu haƙuri da wahalhalu na neman ilimin abinda nake so in ce a nan shi ne babban kira da zama ga matasa 'yan uwanmu shi ne ya kamata kamar ni iri na wanda suka shiga suka yi karatun a ƙasar nan har da ƙasan waje ɗin yadda muka ga yadda karatun nasu yake a ƙasan waje ya kamata a ce mu tsakaninmu ne muna wannan mu sami cikinmu iri na misali a samu wanda suke hoppasa wurin faɗakar da ƴan uwanmu matasa amfanin ilimin turu shawarwari da taimaka ma junan namu ta wannan hanyoyi shi ne za mu taimaka ma ilimi mu ma a namu ɓangaren a matsayinmu na matasa wadda aka yi kira su kuturai ka ce leaders of tomorrow ya zama cewa gobar in ta zo muna da minimum qualification ko gogewa mu samu wannan gogewan da za mu iya abubuwan da muke tunanin cewa za mu kawo ci gaba ga al'ummanmu wannan shi ne hanyoyi wadda yake nake tunanin cewa matasa idan muka taimaki junanmu da shawarwari da taimakawa ta kowace fuska daidai gwargwado shi ne za mu ainihin kawo ƙarshen matsaloli na ilimi a society ɗinmu domin shi ilimi kamar yadda na faɗi a baya ba wai wani abu ne ba za mu ce wai gwamnati ne za ta provide mana ba mu kanmu a matsayinmu na matasa
wanda yake zamu amfani kanmu mu amfani al'ummar mu, ya kamata a ce mu ma mu kawalla abin da ido na basira mu gane cewa muna da wani gudunmuwa da zamu bada domin mu kawo mu haɓaka ishu na ilimi a al'ummar mu. To a ƙarshe muna godiya ma Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko muka ɗauki taƙaitaccen tarihin dattawar Muhammad Shafi'u, matashi daga ƙasar Zazzauna kuma haifaffen ƙasar Zazzauna. Muna fatan shawarwarin da dakta ya bayar da ni da kai da kowa za mu yi amfani da shi, kuma Allah ya mana jagora ya ba mu zaman lafiya a Zazzau da kasa baki ɗaya. Na ku Rashid Abubakar, ku kasance da mu cikin shirin yau.